Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake bawa 'yan Kannywood matsayi a gwamnatinsa. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf mai lakabi da Abba Gida Gida ya sake yin sababbin naɗe-naɗe a gwamnatinsa. A wannan rana ma an wayi gari da naɗe-naɗe sababbi da akan da 'yan Kannywood wato Sunusi Oscar 442 da kuma Maryam wadda aka fi sani da Maryam Jan Kunne, sai kuma Tijjani Gandu wanda Tijjani Gandun dama al'umma da dama sun jira suka sakamakon da za a yi masa, wanda shi Tijjani Gandu shine ma wato maraɗin sunan Abba Gida Gida, sanadiyar waƙarsa da ya masa ta Abba Gida Gida Abba. To kuma sai gashi Maryam Jan Kunne ma da al'umma ba su taɓa tsammanin cewa tana cikin harkar kwankwasiya ba, ita ma ta samu rabauta da mukami a wannan gwamnati. Haka zalika Sunusi Oscar 442 yana ɗaya daga cikin mutanen da aka yi tsammanin cewa za a ba hukumar ta fina-finai, amma daga bisani sai gashi ya sami ba gwamna shawara ta musamman akan harkar fina-finan na Kannywood. Wannan da yana ɗaya daga cikin tagomashin da za a iya cewa wannan gwamnati ta tafi da 'yan Kannywood kenan a wannan tafiya, kuma daga dukkan alamu akwai sauran gurare kafin kwana 100 ta Abba Kabir Yusuf Gida Gida a jihar Kano. Gashi 'yan Kannywood sun shiga cikin harkar gwamnati dumu-dumu. Hakan ya sa al'umma da dama musamman 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suke tsammanin cewa akwai yiwuwar a kira Nazifi Asnanik, wanda shi ma ya raɗawa injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso sunansa na dawo a wancan karan. To shi ma dai Tijjani Gandu wanda ya sami iftila'i dab da lokacin da za a yi rantsuwa ya samu hadari inda yake kwance a asibiti, kuma yanzu gashi Allah ya tashe shi kuma ya samu ya rabauta da wannan mukami daga gwamnati ta Abba Kabir Gida Gida. Wannan dalili ya sanya 'yan Kannywood din suke ta murna, suke ganin cewa wannan gwamnati da su za a yi. Ko kuma al'ummar gari, menene ra'ayinku dangane da wannan mukamai da wannan gwamnatin ta jihar Kano take bawa masu shirya fina-finai na masana'antar Kannywood? A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin yadda al'amuran za su ci gaba da kasancewa.